Samarin ki nawa? Biyu? Wa kika fi so a ciki? Kar ku manta kuna tare da Mr. Complete. Yau ga ma unguwan Dosa a cikin birnin Kaduna. So ina da tambaya guda ɗaya zuwa biyu da nake son mata ku biyo mu. Hajiya, sunana Ibrahim amma an fi sani na da Mr. Complete. Ko me sunanki? Sunana Amina Abdullahi Hassan wanda aka fi sani da Minal's Kitchen. Minal's Kitchen, wow, good. So kamar da kuka sani ga mu tare da Minal's Kitchen. Okay, na san a rayuwanki samarinki nawa? Biyu? Wa kika fi so a ciki? Ba zan iya faɗin sunan shi ba. Okay, so fine. Ko da ba ki iya faɗin sunan shi ba, yanzu tambaya na biyu. Da wayanki ya faɗi. Da kuma sojoji su zana saurayinki, wane kika zaba? Sojoji su zana saurayina. Okay, so ta zaba gwara sojoji su zana saurayinta akan wayan ta ya faɗi. Na ku akwai da yaushe Mr. Complete. Idan kai ne ko kuma ke ce, mana ansa za ku iya bada, ku yi mana dropping a comment section. Mun gode. Soyayya ita ce abinci na ruhi, da an so araba abin zai yi muni. So bai duba siffa kamanni ko launi.